Ya taho? Ya bai taho. 8,000. Wai kana buɗe musu. Wa kake buɗe wa gaba? Don ba faya yi. Don ba faya yi. Abin shege. Kuma ga tsoro shi ɗan yusta. Ya ji shi ke kawo da 500. Wani ga yadda ake neman kuɗi. Ina fiye neman kuɗin ma ba kuma da. Yan za mu je can ne zan baka a gareji sai jira shi in ya fito. Wani gareji? Ha? Wani gareji? Tirela ba can. Dozmin? Dozmin ya lalace da yawa ba. Ya ce akwai wani gareji nan kama hybrid wani sabon mu je can. Shi yana ciki na ga ya ce akwai mota biyu akwai shi. Alhaji ya ce a kan bayan. Oke kun yare? Da mai gida na suke waya. Oke garin na ɗauka? To yi ne za ku yi. Na kira ya ce ana samun kayan abu ya ce ana samu. Wannan haka ne wancan wata fita. An na ta ake mu. A'a. Yace